a Nijar kamar da Chadi karfe 6 kenan a agogon Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25. Nura Ado Suleiman. Masu sauraro barkanmu da safiya ga kanin labaran duniyar. Sabuwar rundunar haɗin gwiwa ta sojojin ƙasashen Turai mai suna Takuba ta kawo ƙarshen aikinta na yaƙi da ta'addanci a Mali. A Najeriya manoma a yankin birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun koka kan yadda 'yan bindiga ke tilasta musu biyan harajin miliyoyin kuɗi kafin ba su damar noma gonakinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci kaddamar da bincike mai zaman kansa kan yadda jami'an tsaro suka kashe masu zanga-zanga akalla 9 a Sudan yayin zanga-zangar neman kawo ƙarshen mulkin sojoji. Ma'aikatar tsaron Faransa ta sanar da kawo ƙarshen aikin rundunar sojin haɗin gwiwa wadda aka kafa a shekara ta 2020 don yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel da ake kira da Takuba. Ma'aikatar tsaron Faransa ta ce rundunar ta kunshi zaratan dakaru na musamman har 800 daga ƙasashen Faransar, Belgium, Italiya, Estonia, Hungary, Netherlands, Portugal da kuma Sweden. Wanda tuni sojin da ke cikin ayarin ƙarshe na rundunar suka koma ƙasashe 30 a watan jiya. Wannan da yana daga cikin jerin alƙawuran da shugaba Emmanuel Macron ya ɗauka lokacin da yake sanar da janyewar dakarun Barkan daga Mali biyo bayan sabanin da aka samu tsakanin Faransa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Bayanai sun ce yanzu haka ana kan tattaunawa tsakanin ƙasashen Turan da kuma mahukuntan jamhuriyar Nijar domin duba yiwuwar kafa sabuwar alakar soji tsakanin ɓangarorin biyu. Shugabannin kasashen yammacin Afirka na kungiyar ECOWAS za su gudanar da taro domin tattaunawa kan makomar takunkuman da suka labtawa kasashe uku inda sojoji suka karbe mulki. Kungiyar ECOWAS ta kakaba wa kasar Mali takunkumi mai tsauri kan tattalin arziki da kuma wasu takunkuman kan Burkina Faso da Gini saboda juyin mulkin da soji suka yi. A taron yini guda da za a yi a Accra babban birnin Ghana ana sa ran shugabannin na ECOWAS su yanke shawarar ko ya kamata takunkuman ladabtarwar su ci gaba da aiki kan kasashen uku a ƙarfafa su ko kuma a janye su. Sojoji a ƙasashen uku sun yi juyin mulki 4 cikin watanni 18. Bayanai daga yankin birnin Gwari da ke jihar Kaduna a Najeriya sun ce akalla naira miliyan 400 manoma suka biya ga 'yan bindiga cikin shekaru 2 domin ba su damar yin aiki a gonakinsu, amma duk da haka ba su tsira ba. Ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin Alhaji Zubairu Abdurrauf ya shaida wa sashen Hausa na Arafai cewa idan har makunta ba su bar al'umma sun kare kansu ba to lalle kuwa za a iya fuskantar matsalar karancin abinci a wannan shekara. To har yau a Najeriya dillalan man fetur sun yi gargaɗin 'yan ƙasar ka iya fuskantar mummunan cunkoso ko layukan ababen hawa a gidajen mai daga mako mai zuwa idan gwamnatin Najeriya ta kasa biyan su bashin watanni 12 da suke binta. Mambobin kungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya da ke da iko da kusan kashi 70 na gidajen mai a faɗin ƙasar sun kuma musanta cewa gwamnatin tarayyar ta biya su naira biliyan 74 na hada-hadar safarar man fetur da suke binta. Shugabar hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Michelle Bachelet ta yi kira ga mahukuntan Sudan da su kaddamar da bincike mai zaman kansa kan yadda jami'an tsaro suka kashe masu zanga-zanga akalla 9 ciki har da wani yaro mai shekaru 15 wanda ke cikin dubban 'yan kasar da suka fita babbar zanga-zangar neman kawo ƙarshen mulkin sojoji a jiya. Zanga-zangar da samu halartar dubun dubatar jama'a a faɗin ƙasar ta Sudan ta fuskanci tashin hankali mafi muni a bana. Kawo yanzu dai adadin waɗanda suka mutu sakamakon tashe-tashen hankulan da ke barkewa yayin gudanar da zanga-zanga ta adawa da sojojin Sudan ya kai mutane 113 tun bayan da sojojin suka karɓa mulkin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin babban hafsan soji Abdel Fattah al-Burhan a watan Oktoban da ya gabata. Ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Harin makami mai linzami da aka harba kan wani gini da kuma wani wurin shakatawa da sanyin safiyar jiya Juma'a a Ukraine ya kashe mutane 21 tare da jikkata wasu da dama a yankin Odessa. Jami'an Ukraine sun ce yara 2 na daga cikin waɗanda suka mutum yayin da wasu 6 suka jikkata. Makamin mai linzami dai ya afkawa gine-ginen mai tazarar kilomita 80 kudu da tashar ruwan garin Odessa da ke gabar tekun Black Sea, wanda a yanzu ya zama sabon fagen daga a yakin Rasha da Ukraine da aka kwashe sama da watanni 4 ana gwabzawa. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta sanar da ware ƙarin dala miliyan 820 a matsayin tallafi
na ƙarin makamai ga ƙasar Ukraine da ke ci gaba da yaƙi da sojin Rasha a gabashi da kuma kudancin ta. Wannan dai shine kashin tallafi na 14 da Amurka ke mika wa sojin Ukraine, wanda ya kunshi na'urorin tsaro na kakkaɓo makamai masu linzami guda 2 da kuma manyan alburusai na makaman artillery har 150. Karin tallafin ya sanya jimillar taimakon da Amurka ta baiwa Ukraine kaiwa dala biliyan 6.9 tun bayan da Rasha ta mamaye kasar a ranar 24 ga watan Fabrairu. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ta yi bikin cika shekaru 20 da kafuwa a jiya Juma'a, inda yakin Ukraine ya sanya hankula karkata ga kotun don ganin matakan da za ta ɗauka dangane da zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam da sauran laifukan yaƙi da ake zargin an aikata. Wasu dai na kallon har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba dangane da manufar kotun da ta kafu tun a ranar 1 ga watan Yuli na shekara ta 2002, la'akari da cewar manyan shari'o'i 5 ta samu nasarar kammalawa tare da yanke hukunci a cikinsu. Ta saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI, yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba. Mai sauraro Nura da Suleiman ke maka barka da wannan lokaci cikin Muzagai Duniya, shirin da ke zaɓowa gami da bitar wasu daga cikin muhimman labarai da suka fi jan hankali a makon da ya ƙare daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin wannan makon kuma zai fara ne da waiwayar matakin gwamnatin Zamfara na yanke shawarar fara aiwatar da shirin taimakawa al'ummarta wajen mallakar bindiga domin kare kansu daga hararen 'yan ta'adda da suka shafe shekaru suna addabar su. Sai kuma kungiyar kasashen Afirka ta AU da ta buƙaci gudanar da sahihin bincike kan mutuwar gwamman bakin hauren da suka yi yunkurin shiga Spain daga cikin Morocco. A Sri Lanka kuwa mutane da dama ne suka shiga cikin zulumi, domin kuwa ɗaruruwan 'yan ƙwaya ne suka tsere daga gidan gyaran halin da ake kula da su, kaga kuwa sai yadda ta yiwu wai naƙuda ɗakin mayya. Ganin yadda duk wani yunkuri na dakile kashe-kashen da 'yan bindiga ke yi a Zamfara da ke Najeriya ya ci tura, gwamnatin jihar ta baiwa jama'ar damar mallakar bindiga domin kare kansu. Wannan ya biyo bayan sanarwar da gwamnatin ta yi da kuma hanyoyin da za a bi wajen mallakar bindigar. Dangane da wannan mataki, editan mu Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da kwamishinan yaɗa labaran jihar ta Zamfara Ibrahim Dosara. To, a wannan sanarwa da mun bada ita ne saboda kasancewar dawowar hare-haren 'yan bindiga a wasu sassa na wannan jiha, da kuma la'akari da cewar damina ta sauka, manoma suna son su je gona su yi noma domin tanadar da abinci ga al'umma. Kuma dukkan irin matakan da muke ɗauka mun ɗauka domin ganin cewar an kare dukiyoyi da rayukan al'umma, amma in mun samu sa'a nan wani lokaci ba ma samun sa'a, kuka ga cewar to yana da kyau su ma karan kansu al'umma a ba su dama su mallaki makamin da za su kare kansu. Wannan shine dalilin da ya sa muka ɗauki wannan ko kuma muka ba da wannan sanarwa. Wannan ya nuna cewar kun yanke kauna ga ayyukan da jami'an tsaro ke yi kenan? A'a, babu maganar yanke kauna ga rawar da jami'an tsaro ke takawa. Na farko dai ina so kasancewar jami'an tsaron kansu sun yi karanci a Najeriya, musamman idan aka yi la'akari da yawan tashe-tashen hankula da ke akwai a sassa daban-daban na ƙasar. Saboda haka babu isassun jami'an tsaron. Na biyu, wannan mataki da muka ɗauka karka manta cewar tsaro na kowa da kowa ne, ba na gwamnati kaɗai ba ne cewar ita ce za ta tanadi tsaro. Dole dukkan ɗan ƙasa ana kyautata zaton ya ba da tashi gudunmuwa domin a tabbatar da inganta tsaro na kare dukiya da rayukan al'umma. Magana ce ta yin kuri tare da zakulo hanyoyi waɗanda za su zamo sahihai wajen kare dukiya da rayukan al'umma. Ganin yadda wannan matsala ta talauta jama'ar jihar Zamfara, ta ina mutane za su samu maƙudan kuɗaɗen da za su sayi irin waɗannan makamai? Ai, gwamnati ce za ta taimaka masu. To akwai masu cewar wannan umarni zai haifar da kashe-kashe a tsakanin al'umma. Ai, shi ne dalilin da ya sa muka ce mataki 3 ne kahin a bari ka mallaki bindiga.
Na farko al'ummarka, masarautarka za ta tabbatar da cewa kai mutumin kirki ne, ba za ka yi amfani da bindigar ka aikata abin da ba daidai ba. Na uku, kwamishinan 'yan sanda na jiha zai gudanar da nashi bincike ya tabbatar da cewa dukkan wanda zai mallaki bindiga ya mallaki hankalin kanshi ba zai aikata abin da ba daidai ba. Mataki na uku shine na sufeto janar na 'yan sanda wanda sanin kowa ne shine ke bada lasisi na mallakar bindiga. To a yayin da sabon shirin dakile hararen 'yan bindiga ke shirin kankama a Zamfara, a Kaduna kuwa kungiyar Ansaru da ke ikirarin jihadi ce ta haramta gangamin siyasa a wasu sassan yankin birnin Gwari, yayin da take ci gaba da faɗaɗa ayyukanta ta hanyar kwaɗaitawa matasa ra'ayi domin shiga cikinta. Kungiyar da yana bayyana wa jama'a cewa ta zo ne domin kare su daga hararen 'yan bindiga. A zantawarsu da Rukayya Abba Kabara, Malam Ishaq Usman Kasai, wanda shine shugaban kungiyar Bepu ta ci gaban al'ummar yankin na birnin Gwari, ya ce a yanzu lamarin ya yi muni da jama'a ba su da damar ko da liƙa hoton wani ɗan siyasa a yankin. Babban matsalan dai da muke fuskanta shine yanayin yadda suke kokarin jan matasanmu na ainihin yankin a gabacin birnin Gwari, musamman kuma saboda su suna nuna matasa su zo fa ya kamata su zo su haɗu ne su yaƙi gwamnati, kuma manufofinsu sun zo su kare su saboda mutane yanzu suna cikin tashin hankali akan abin da ya shafi 'yan ta'adda, musamman na su waɗanda suke damun mu bandit. To su waɗanda suka zo kamar suka nuna sun zo ne su taimake su, tunda ita gwamnati ba za ta yi ba, gwamnati ta kasa. To su sun zo za su kare su, ba su yi noma, su bar ainihin mutane su yi kasuwanci, amma su zo su shiga wannan kungiya nasu su mallaki mutane gada su zauna su tashi su mallaki makamai. To suna zuwa garuruwa a takaice da ainihin bindigogin su da kaki na sojoji, suna shiga masallatai, kuma suka je sun rarraba ma mutane memory card na abin da ya shafi ainihin ideology nasu, misali manufofin su da kuma yanayin tsarin da ya kama za a bi wajen shiga ita da wannan kungiya nasu. So har ma ya kai ga mutane yanzu an fara auratayya akan abin da ya shafi tsakanin mutanen wannan yanki da kuma su 'yan kungiyar Ansaru. Shin kun shaida wa gwamnati ayyukan wannan kungiya ta Ansaru a nan birnin Gwari? Wannan labari wannan matsalan tsaro ta yi kamari, wanda tuntuni muna sanar da gwamnati, muna kiran gwamnati akan ta zo ta ɗauki mataki akan abin da ya shafi wannan matsala tun kafin abu ya lalace, domin tun kafin su wa'innan 'yan kungiyar Ansarun su yi karfi wajen watanni kusan in ce 6 mun ta rubuce ba wani matakin da gwamnati ta ɗauka. To yanzu kuma sai jamhuriyar Benin, inda a can ma batun tsaron ne ya ɗauki hankali sakamakon kashedin da gwamnatin jamhuriyar Benin ɗin ta yi a game da yadda masu ikirarin jihadi ke kokarin samun magoya baya a ƙasar a daidai wannan lokaci da 'yan bindiga ke tsananta kai hare-hare a yankin arewacin ƙasar. Abdulkarim Ibrahim Shikal shine duba mana wannan rahoto. Duk da cewa gwamnatin kasar na ci gaba da tura kanin jami'an tsaro zuwa yankin arewaci mai iyaka da Burkina Faso wanda ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga. To amma mahukunta a birnin Kwatano na nuna fargaba a game da yiwuwar masu da'awar jihadin na kokarin samun magoya baya a yankin. Sanarwar da gwamnatin ta fitar a wannan Laraba ta ce tabbas jami'an tsaro sun hallaka ɗimbin 'yan ta'addar. To amma akwai bayanai da ke nuni da cewa suna ci gaba da shiga cikin al'umma domin samun magoya baya ta hanyar yi musu wankin kwakwalwa tare da ɗaukar musu alƙawurra da dama. Sanarwar ta ci gaba da cewa wasu daga cikin mutanen da suka amince su mara wa ƙungiyar baya akwai waɗanda ake tusawa mummunar aƙida, yayin da ake baiwa sauran ƙwayoyi masu kawar da hankula domin afkawa jami'an tsaro, fararen hula da kuma washe dukiyar al'umma. A ƙasar Kamaru, sama da mazauna ƙauyuka 30 da suka haɗa da mata da ƙananan yara ne aka kashe a wani hari da ke da alaƙa da rikicin ƙabilanci a yammacin ƙasar. Rahoton da ya bulla a makon da ya gabata, kamar yadda wasu majiyoyin ƙasar suka tabbatar. Kisan kiyashin ya faru ne a ƙarshen wancan mako a kusa da kan iyakar Najeriya. ta wadda za a ji cikin wannan rahoto na Nasir Sani. Harin da ya samo asali ne sakamakon takaddamar filaye tsakanin kabilun Oliti da Masaga Ekol, a cewar labaran Funky Samuel Foba. Kabilar Oliti sun kai hari tare da kashe wasu mutanen Masaga Ekol a gonakinsu a ranar 29 ga watan Afrilun shekara ta 2022, sannan su ma al'ummar Masaga Ekol suka ɗauki fansa, a cewarsa. Daga nan ne al'ummar Oliti suka samu goyon bayan wasu mutane da aka ɗauka haya ɗauke da makamai, suka sake kaddamar da munanan hare-haren a kan mutanen Masaga Ekol. Zubar da jinin ya faru ne a yankin Akwaya da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar, wadda tare da yankin arewa maso gabashin ƙasar ke fama da tashe-tashen hankula na kusan shekaru 5 da 'yan awarin Anglophone suka yi.
Gwamnatin Ghana ta ce sama da bakin haure 'yan kasar Nijar da ke bara a titunan babban birnin kasar Accra ne ta tasa ƙeyarsu zuwa kasarsu ta asali a watan Yunin nan. Michael Kudisin shine haɗa mana wannan rahoton. Sanarwar da ma'aikatar kula da zamantakewa da kare ƙananan yara ta fitar ta ce an samu waɗanda aka maida ƙasarsu ne a titunan birnin Accra da kuma ƙarƙashin gadoji suna gararan ba da yawon bara. Daga cikin waɗanda aka ci sakeyarsu zuwa gida akwai maza 300, mata 400 da yara 620 kuma an maida su ne a tsakanin ranakun 7 da 8 ga watan Yuni. Ma'aikatar wadda ta gudanar da aikin aikewa da waɗannan mutane gida da haɗin gwiwar gwamnatin Nijar ta ce akwai kaduwa ganin cewa yara ƙanana na gararan ba a gari inda suke jefa rayuwarsu cikin hatsari. Ta yanzu kuma sai batun sauyin yanayi. Inda yayin da duniya baki daya ke yaƙi da gurgusowar hamada tana kuma cinye filayen noma da muhallin jama'a ta hanyoyi daban-daban. A yanzu haka yankuna da dama a jamhuriyar Nijar na fuskantar wannan barazana ta matsowar hamadar da kuma karancin ruwan sama da ke hana samun albarkatun damuna a wadace, al'amarin da ke haddasa karancin abinci. Wakilinmu na da magaran Ibrahim Malam Cillo ya leƙa yankin Sabon Gari mai fama da barazanar ta gusowar hamada. Da fuska cike da damuwa da rashin sanin abin aiwatarwa ne mutanen Sabon Gari ke kallon ikon Allah yadda iska ke kwashe yashi daga nan zuwa can tare da barin illa mai yawa ga muhallin, inji Ado Ilu na garin Sabon Gari. Yana binne mu kwari, hallo na zai mu gonakin ina kaya yashi na binne mu ko shuka muka yi ba ta armashi sosai yashi ke binne ta. Gindin zana wannan sai ka tone idan yashi ya taho. An yi ittifaki cewa rashin ice ne ke bunƙasa hamada, lamarin da mai gari Abdu Inusa na garin Sabon Gari ya shaida da rashin tsawatarwa ne ga masu kashe ice. Wannan muna tare da mukiyaya. In mai girma ma sare hiski hutarwa zai fa kuma da samu ki amma sare hiski in a daji ne in a cikin kai ko babu ice sun sare shi mukiyaya ne ba wasu bane wannan shi ko shukan nan da ake yi dan ya amfani mutane ake kamar sauran jama'ar wannan gari su ma mata na dandana kudan su ta halin da garin nasu ke ciki sai dai bayan an hore su sun sauya ɗabi'ar kisan ice inji Usaina Shaibu. Mu yanzu da aka mu horan wannan mu dai masu yawa gaskiya da wuya yanzu sai dai mu hau bisa dutse mu gemiyo ice. Irin wannan illai ta gulgusawa hamada bata kawo muku karamcin abinci da ku da yaran. Tana kawo mu karamcin abincin in an yi noma ba a samu iska tana binniya kawai muna cikin wahala yanzu ma. To ko magabata suna da masaniya akan halin da garin na Sabon Gari ke ciki? Malam Nuhu Umaru shine magajin garin karamar hukumar ta Hamdara. Mun san da ita wallahi kuma muna kokowa a kanta. Saboda aiki ne wanda yake buƙatar kuɗi da dama. Mu kuma dangance da matsayinmu na communal rural aiki ne wanda ban mu iya runguma shi gaba ɗaya. Sai dai mu nemi masu hannu da shuni su tallafa mu kuma mu kana mu kokari. A halin yanzu haka dai gushin yashin ya hana sabuwar shibkar damanar bana da suka yi ta kankama. Ibrahim Malam Cillo, Hamdara, RFI Hausa.